Jama'a masu sauraro assalamu alaikum, barkanku da warhaka kuma sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wasan kwaikwayo wanda gidan rediyon ep1 samu FM ke daukar nauyin kawo muku a koda yaushe. Yau kuma ga mu dauke muku da wata wasa da muka sa mu suna Mugunta Fitsarin Fako. Ayi sauraro lafiya. Ina jin ka Jamal. Wato ya Garba, na zo ne game da maganan Binta. Wato gaskiya na tsaya ne na yi tunani, na duba na ga abin da ku da sauran yayi kuke yin Binta. Ya Garba, gaskiya abin bai dace ba. To kamar me fa? Kaga na farko dai Binta dai kanwan mace, kuma hasali baban mu ɗaya da ita. Bai dace a ce mu da muke yan uwanta na jini, muke yayyinta, ya kasance cewa mu ne za mu dinga yin mata abin da ake yin mata ba. Ashe? Ni a gani na mu masu kariya ne a gare ta, ko da a ce wasu muka gani suna aikata abin da ake mata, ya kamata a tsaye mu ne za mu tsaya mu kare ta. Amma a ce wai mu ne ya Garba za a zauna ana kyamanta, ana manta kuma marainiya ce, mahaifiyarta ta rasu. Dakata Jamal, kai yaro ne, ta yaro kyau take ba ta karko. Wato an ce dama yaro bai san yaro ne ba, yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Idan da ka san wace ce Binta, ai da baka faɗi wannan magana ba. Ai saurare ni ina magana kana yi. An ce sanin asali shi ke sa kare cin alli, ko baka jana wannan karin maganan ba? Gaskiya ne. To ni na san wace ce Binta, na san wace ce uwan Binta. Kafin uwan Binta lokacin marigayya, lokacin da ta rasu ma ba a haife ka ba. Gaskiya ne, na ji labarin. Yawa, to idan da ka san wace ce uwar Binta, ba za ka ji iyakan ma ka ji daɗi kai farin ciki na irin musgunawa da kuntatawan da ake ma Binta, sai ma ka ce a ƙara, domin har yanzu ba mu yi rabin tiya na cikakken tiyan da rashin mutuncin da uwan Binta ta auna ma mahaifina, wato mahaifinmu da mahaifiyanmu ba. Saboda haka ka bari Binta ta girbi abin da mahaifiyanta ta shuka shekaru aru shine daidai. Ya Garba, kaga ko musulunci in mutum ya laifi bai kamata a ce idan kai ni kuma ai mun hukunci a madadinka ba. Allahu akbar Jamal. Wai ina takaddan shaidan wa'azinka da Allah, a wani masallaci kake tafsiri ne? Allah sarki ashe kai malami ne. To bari in gaya maka, saurare ni kaji, kaga abin da nake so da kai, ka zura idan za ka iya gani, ni duk wanda ya man kankara a duniyan nan sai ne mashi na itace, saboda haka idan za ka iya gani ka gani, idan kuma ba za ka iya gani ba to cikin biyu ka zaɓi ɗaya, ko dai ka rintsa idanka ya zama duk abin da nake, ka rintsa idanka ka toshe kunninka, ba ka ji ba ka ganin abin da nake, ko kuma ka bar gidan nan. Amma in dai ina nan Binta tana nan, to wulaƙanci da ƙasƙanci yanzu ta fara gani, sai na ɗauki fansa na abin da taima mahaifiyarmu da mahaifinmu, mahaifiyarta taima mahaifiyarmu da mahaifinmu. Yawa, ka gane? Saboda haka ka faɗa idan ka kawai, kar ka sake mani wata magana, na gaya maka, kaga man mare kunya yaro, ina magana kana magana. To shikenan. Assalamu alaikum ma. Wa alaikum salam. Barka da mama, mun lafiya. Mama, naga kina ta dan fushi ne, naga ina ta magana tun da kuma kin dan yi shiru haka. Allah ya sa dai ba laifi ne ba, naji an ce kina nema na. Wato kai yanzu har kayi girma, kayi kwarin da zaka rinka mai yayyinka rashin mutunci, kana rashin kunya ko? To fa me kuma aka zo aka ce na yi mun shiru da kata, ba na son ji ka karashe mun komai. Ai duk naji duk abubuwan da kai, kuma naji labarin duk rashin mutuncin da kake mai yayyinka akan Binta. Subhanallahi mama, karki biye mu fa su. Na ce kai mun shiru saboda baka da hankali, baka da tunani, baka san abin da kake yi ba. Ai duk rashin mutunci da ɗiban albarkan da kake mayayyinka ya dawo kunni na. Kai yanzu har ka kai girman da
za ka rinka musu wulakanci akan wannan yarinyar Binta saboda baka san irin wulakanci da azabtar da ni da uwanta ta yi a cikin gidan nan ba ko? Mama na ganci cewa abin da ake mata ne in kika duba a mahangan hankali da mahangan ba mu da hankali da ni da yayinka ba mu da hankali ina uwanka ka dubi tsaban ido na ka rinka gaya min ba ni da hankali. Ba haka nake nufi ba mama ya za in ce ba. Me kake nufi to? Ina nufin cewa mahangar zamani wata mahanga ne mahangar hankali wata mahangar hankalin ne da ni ban kai ba. In haife ka in dauki cikin ka wata tara naƙuda kuma sannan yanzu ka rinka gaya mu a mahangar hankali wato duk waɗancan ayyukan ba su a cikin hankali kenan. Mama kin kake manta Binta yakki ce ko da ba kike. A'a ni ba yana bane uwanta ta rasu ni ba yana bane ku da na haifa ku ne ƴaƴana a tsakar gida na ganta. A dai duba lamarin mama. Ba zan duba ba na ce ka tashi ka tafi ka bani wuri ban san rashin kunya. Allah ya huci zuciya. Kuma ka fita harkan abin da ya shafi wannan yarinyar ba ruwanka. To mama amma dai yayi idi da yayi ka tafi ka bani wuri na ce ba na son ganin ka a nan wurin. To Allah ya huci. Ba zan magana ka shiru ba. Allah ya huci zuciyanki Allah ya huci zuciyanki mama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina kwana yayi? Lafiya kalau. Ke? Na'am. Idan kike nan? Ke yanzu saboda Allah fi sabilillahi ke yanzu zaki je kina zuga wannan yaron ya je yana mahaifiyar mu rashin kunya. Saboda Allah. Ya ban gane. Kin manta halaccin da ta miki bayan rasuwar mahaifiyarki? Iye? Kin manta halaccin da ta miki da mahaifiyar mu ta miki? Amma ke ne zaki zuga Jamal ya je ya mata rashin kunya ko? Wallahi yayi ba. To waye aike shi? Wallahi ban san wannan maganan ba yayi. Kaman ya baki sani ba me zai sa shi mahaukaci bai da hankalin shi da zai je magana in ba wani ya zuga shi ba? Wallahi ban san da wannan maganan ba amma dan Allah kai hakuri yayi idi. Bari ki jin gaya miki Binta. Wannan abin ya kamata ya tsaya. Irin wahalar da mahaifiyarki ta ba mahaifiyarmu da abubuwan da suka faru ba ma so ya maimaita kanshi a kanki. Kin gane ko? Ki rike matsayinki. Ki bar ke yar uwanmu ce mun yadda bayan da muka iya saboda Allah ya riga za mu wuri daya amma ki tsaya a matsayinki. Bai kamata kina shishige ma mutane ba. Saboda irin wannan matsalolin da suke aukuwa su suka haifar da wasu abubuwa can a baya wanda ba ma so tarihi ya sake maimaita kanshi. Kina ji ko? Kuma shi ma din zan je in same shi zan ja mai kunni zan gargade shi duk wasu maganganu da kike gaya mai koko da yake zuwa yana dauka yana zuwa yana gaya mata ba na son wannan maganganun su dinga zuwa. Da Allah kai haƙuri ya idi amma ban san da wannan maganan ba amma ayi haƙuri da Allah. Ni dai kin ji na faɗa miki kin ga tafiyata kin ji ko sai an jima. Nagode. Jamal, wai me ke damun ka yanzu na kai wani iri ka yi fuskan ka ta yi wani iri kamar kana cikin damuwa. Kai dai barka Suleiman, abin ne ba cewa komai. Wato ka san in aka ce ka fito a gidan yawa irin gidan kuma ka samu irin yayi mu murɗaɗɗu abin sai haƙuri. Wato yake gani Binta. Binta. Yayata Binta. Abin da yayi na suke mata bana jin daɗi. Ka san daman ba ɗakin mu ɗaya da ita ba daman baban mu ne ɗaya da ita. Mahaifiyarta ta rasu. Maman ta ita kaɗai ta haifa ta rasu. To abin gabaki ɗaya ina gaya maka yayi na sun sa ta gaba. Su bar ma yayi idi da yaya Garba. Wallahi sun takura mata nayi yanda zan fahimtar da su har mahaifiyata suke kokarin haɗa ni da ita fa. Haka mahaifiyata ta kira ni ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Abin ya mun ba daɗi wallahi abin ya sa ni cikin tunani na rasa mayin da zan bullo abubuwan sai haƙuri kaga su yayyinka ne dole sai ka dinga haƙuri da su ita kuma kaga hajiya sai dai ka dan dinga mata nasiha haka a hankali ita ma za ta iya janyo su ta musu faɗa. Na yi ƙoƙarin haka amma ta ki amma to ka san sai dai addu'a kawai da amma sai addu'a kaga su kuma wannan abin da suke tsakanin su da mahaliccin su tunda mareniya ce tsakanin ba ta da mahaifiya ba ta da mahaifi tsakanin su ne daman zamu zama su ne din da yayin namu su ne iyayenmu su ne uwan su ne uban to amma kaga yanda suka koma suna yin mata abun bai mun daɗi wallahi to sai haƙuri sai an dinga dawo da nasiha dai ka dai ƙara haƙuri kawai haka ne ka ƙara haƙuri zan yi kokari insha Allah na gode gai amma abun a da shi kyauta kawai. Assalamu alaikum yaya. Alaikum salam. Subhanallah ya Binta. Na'am.
Ya Binta me faru ne, na ganke kaman kina kuka ne. Yanzu Jamil me ka ji ka gaya ma Hajiya ne wai. Ya yi Idi ɗazu ya zo yana ta faɗa ta inda yake shiga ba ne yake fita ba. Dan Allah dan Annabi ba na son wani matsala. Ya Binta ya yi Idi ne ya zo gidan nan yake faɗa a wajajen ya zo maki faɗa? Ta inda yake shiga ba ne yake fita ba. Dan Allah ni ko ba na son matsala. Ka gani nake zama da mama da wani abu da ke ina ɗaukanta a matsayin uwata ce, so dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na gode sosai. Wallahi yaya Binta babu abin da na je na yi wanda bai dace ba. Kawai yaya Garba na samu na dan mai nasiha dan abin da ba za a rasa ba, a matsayin na dan an karar da shi abin da yake cewa bai kyauta ba. Kawai sai yaya Garba ya je kai na kara gurin mahaifiyata. Wallahi na yi kokari in fahimtar da ita cewa ba abin da ya gaya mata bayan da take dauka bane, amma shiru bai abin nan ba. Shine kuma yaya Idi ya zo ya maki faɗa a maimakon ban san me ke damun su bane. Na san duk wani abu da kake yi ko na gode sosai, amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri magana nan ya wuce, ba na son matsala dan Allah ka ji. Wallahi yaya ba ina yi domin in sake a cikin matsala bane. Na sani abin da ake yi ne bai dace ba. Ya kamata a ce abin yayi yawa. Duk wani abin ke ake mawa, amma ni nike jin zafi har cikin zuciyata. Bacci nan bacci yaya, wallahi bacci kasawa nake wata lokaci saboda tunanin yanda abin yake faruwa. Haba yaya bai kamata abin da suke yi ba, wallahi ina ganin zan je sai na hada su kila da limamin garin mu ya zo masu Allah kar kai wani abu dan Allah dan Annabi. Na sani to ni da yanzu dai ma girki na abinci na zo ma ci ma naji ma bakin nawa, naji ma hamma na fara koshi, amma dai akwai abincin da kar ka je cikin kitchen abinci na nan ka doka ka ci. To amma dai bai dace ba dai, bari in je in cin da ya, amma dai na gode sosai. Yaya Garba. Idi. An tashi lafiya? Lafiya kalau. Sannu aiki lafiya lau. Ina ka shiga ne jiya tun safe ban. Wallahi bari kawai na je wani aiki ne a wani site can, wallahi ma shi dan kwangilan yake zuwa da wuri. Idi baka gajiya da neman kuɗi, wai kai me kake da kuɗi ne, wai me za ka yi da kuɗi? Mu nemi kuɗin nan baya, in ba mu neme shi ba akwai matsala Yaya Garba. To amma ai matsala in ba kuɗi kuma ana dan zama ai zumunci. Wallahi da dan kwangilan ne bai zo da wuri ya ba mu kuɗin ba. Ka san lamarin gidan nan lokacin sai an haɗuwa ana dan tattaunawa, ana dan shawarwari da haka yake. Ai na ba dawo Hajiya take mun magana wai wannan yaron ya zo yana ta wasu surutan banza da wuri. Ko ba Jamal ba? Kai ai bari in ga maka, wai Jamal wai shine wai ya zo wai zai mana wa'azi a ya kamata kai haka ma Allah ya ce nace wai ina zuwa. Wai yaushe aka haifi Jamal har ya fara zuwa masallaci ma ya koyi sallah da alola har ya je makaranta. Shi ne nake so in tambaye ka, islamiyyar ma duka yaushe ne? Har yanzu ina tuna sanda na kama hannun shi na kai shi islamiyyar Malam Adamu fa. Shi ne ni ma nake ni da hannu na kai shi. To ko shi Malam Adamu ya ga mana karatu ballanta na wannan. In ya ga mana baki za mu ga mashi fa. Ni ai Yaya Garba kai ma kana da sakaci wallahi. Wallahi kana da sakaci. Ai ni da ni yazo ya samu yana kukkwada mai shi ya gaya mai tukunne. Ai ba sakaci ba, wato kaga ko ai bari ka tsaya maka saurari na gaya wani magana. Ina Idi, ai ka san an ce hannunka baya tsinkewa, baya rubewa ka yanke shi kai. Ai ba yanke shi zaka kayar ba, dan dumama mai jikin shi zaka yi ya gane cewa kai gaba kake da shi. Kuma fa haka ne fa, ba sa'an shi bane. Kuma haka ne. Yanzu ai bai kamata a ce wai kai in zo ina gaya ma irin maganganu yanda shi yake gaya ma ba ai. Ko ni ban isa in yi wannan. Ya sami sa'a, ya ci sa'a girma ya fara kama ni lokacin da nake ganiyan kuruciya na. To tarabto ma in tana huda ta hango ni, ta canza hanya take, dan idan ta zo ta tunkuye ni na sa hannu na dafe ta sai na wantsa. To ai da alama ma ga mijin Bintan can ma na tahowa ko ba shi bane? Shine yawa. Assalamu alaikum ya Garba. Wa alaikum assalam. Ina kwanan ku? Lafiya kalau. An tashi lafiya. Lafiya kalau. Ya gida ya Sahajiya. Lafiya kalau. Sannu. Yawa. Barka ji wannan. A dama akwai magana da nake so umma. To na je gida na samu wannan yarinyan. Wace yarinya kenan? Matarka Binta. To wani abu ne ya faru? Abubuwa ma ba abu ba, abubuwa suka faru. Ta samu wannan kanin namu Jamal. Ta je ta ziga shi, ya je ya samu Hajiya, ya gaggaya mata maganganun da basu dace ba. Subhanallahi. To ina so ka ja mata kunni, ka kuma ja mata layi, saboda idan wannan abun ya ci gaba har gida zan zo in kama ta in mata dan karan duka. Ka san ni ba a mun wargi. Da Allah a yi hakuri ya Idi. Haka ba a mun wargi. Ban ma samu labarin abin da ke faruwan bane. Amma insha Allah zan ja mata kunne, zan mata magana. Ba zai ka ja mata kunne saboda in wannan abun ya ƙara faruwa har gida zan shigo. A yi hakuri. Da kai da
a yi haƙuri gaba ɗayan ku gwara nan kuke kamar wannan yarinya kamanta a yi haƙuri ya idi a yi haƙuri zan yanzu gidan ma ai kyale shi ya riga ya ni raina gaba ɗaya ba ya ɓaci wallahi haba zan yi mata kai dai ka ji abin da aka gaya maka Insha Allah. saboda ka ba ma bukatan irin haka ya ƙara faruwa saboda ka san mata kunne shi zumunci ba a san ya lalace kulla shi ake so hajiya ai uwar mu mu muna ma binta abin da muke mata ne don ta san rayuwa saboda tana da rawan kai idan ba dun tana jin tsoron mu ta san cewar ba za mu daga mata kai ma da baka sha ruwa a gabanta ba saboda haka dole ne mu a matsayin mu na manya mu nuna mata mu manya ne ka gane kar ka manta da abin da idi ya gaya maka ka ja kunnin ta kar ta sake zan ja mata kunni yawa ta yawa Tanko Dillali barka da warhaka barka ka ya aiki alhamdulillah dama kaga yanzu nan muke neman mu zo mu same ka sai kuma gashi kai ma da yake dan halas ne ka ki ambato ka ji a jikinka cewar muna neman ka gashi ka zo ai na gaya ma dama mun fara magana da yawa za masu nake a ce he ga ni ga ka gashi sai a kare shi yawa to yanzu bari ai ta kan katta kare Tanko Dillali wato abin da ya faru wannan gida ne dama muke so a zo a yi mashi kuɗi don mun riga an gama ma gida tsari an gama mashi kasafi da ni da ƙani na idi ka san mu ne manya ai ya gaya ma yawa da binta da jamal duk ƙanana ne su suke biye da mu ne manya saboda haka mu ne muke da iko mu ce ga yanda za mu yi ga yanda za a yi to mun riga mun tsara sai ka zo yanzu kai ma gida kuɗi ka gani rabon wane ne zai samu abin da nake so ka gane Tanko Dillali mu za a sama mana ɗakuna daga cikin gida da ni da shi ya yi garba akwai ɗaki guda a zaure wanda daga na shigowa zauren gidan sai shi wani ɗakin na zaure shi muke so ka ba wancan yarinyar binta shege idi wato idi kana da sa kashin dankali a hada mata da zauren nan da mu ai shi ne zai hada ku da zauren kusa da zaure da na zaure kuma in dan an bata ɗakin zauren fa ba shi ke nuna ba za ta kashe mana zaure ba ina za ta ba zauren da zaure mu da samu hanyar shiga cikin gida ina ai a cikin shi aka daura mata aure ita kankanta kaga ko ta san muhimmancin zaure a ciki aka daura auren ta ai ta ce ai duk wannan ba matsala ba yawa amma dai ina gaya muku cewa akwai fa abin da za ku baya kai matsala ta da kake na Tanko Dillali to ai ta fito da mu gida ai matsala ai to ai ta fito da mu gida amma ba kai aka fara irin wannan sabgabani da tsakanin mu fa mun ji ai za mu bada mu dai bukatan mu dai abinda muka ce muna so ai mana wannan bawo Allah ka amince da abinda muka ce wannan ai tabbas naku ne fa ku ne manya a gida ai shikenan ai wannan abu ba matsala bane ai ne sauki ne ai abinda kace za mu baka ai ku damu ku ai mu yanzu ba dun ma kar duniya su sa mana ido su ce mun zalunci ba ka san bintan da sai mu dauka gaba ki dai mu baka amma tunda dai Allah ce a raba gado a ba kowa to shi yasa saboda haƙƙin Allah ne shi Allah ya bata ba mu ba shine sai mu bata wannan to da ko ana ku sai ku dan bani ko da daki ɗaya ne to gadan mu ɗaya da kai gadan mu ɗaya da kai kenan tanko dillali kai kuma kai ma ka shigo cikin zuri'an mu ne ba za mu je mu nemo akwai fa dillale ka san dai mahaifin mu marigayi aiki fa na bashi na zo wannan aiki to kawai ai mahaifin mu marigayi Muhammadu dan koli lokacin da ya sha ruwa ya sha rana ya sha iska tara kudin nan to ba a haife ka ba wai gori ba Tanko Dillali kai kuma kuda an nemo ka ci arziki kuma sai ka nemi ka wuce gona da iri ka ce a baka daki a gidanmu abinda za a yi zan je in duddubo innan dakunan za a yi musu kuɗi sannan kuma a kasafta yadda ya dace yadda kuka ce a yi haka za a yi ai yanzu mu shari'an ku muke bi yadda kuka ce a yi haka za a yi yawa haka nake amma ina gamawa za a sani ba karka damu in dai ka zo da kuɗi ka yi abin da ya kamata kuɗi wannan mai sauki ne karka damu to gobe zan zo da tape to ai shikenan an gama magana ya insha Allah gobe zan zo ina da wani aiki ne a can bayan gari magana ya kare barin je in dawo yawa to shikenan subhanallah sannu mama yawa ina kwana lafiya ya aiki lafiya kalau dama mama jiya ne muka je muka sami Tanko Dillali ya zo an fai rabo
Masha Allah. An yi rabon gida kamar yadda kika umarta kika ce kin kosa a raba gadon nan saboda a sallami yarinyar nan. Kai da gaske ni duk wani abu da ya shafe ta bana son ina mu'amala da shi. Shigowa da take tana ganin komai da komai na gidan nan akwai ta a ciki yana daga min hankali. Ya aka yi rabon ne? Yawwa to yadda aka yi ya mata kasan kafin rike abubuwa. Yadda aka yi wannan rabo mama shine wannan ɗakin da kike ciki da wannan na jikin shi naki ne. Masha Allah. Kin ga daidai girman shi daidai insha Allah ya ishe ki. Sannan wa'ancan ɗakuna guda 3 nawa ne. Sannan wancan guda 3 na gefen su kuma shine na yaya Garba. Shi kuma wannan yaro Jamal akwai guda 2 nan wanda suke kusa da hanyar kofar gida an bashi. Na kusa da nata kenan. Yau tsaya in kai gama kai ki. Ita kuma Binta akwai ɗakuna guda 2 ko in ce ɗaki guda 1 daga shi sai zaure. To da ɗakin nan da zaure shi ne aka bata. To wannan wani irin rabo ne kuma da za ku ɗauka har da zaure ku haɗa mata kwaya ɗaya ai ya ishe ta teme da zaure. Ai ba ga mama fashe ki ba mama zauren ma ai ba na ta bane na kowa da kowa ne kowa zai yi amfani da shi ya wuce wannan ɗakin kwaya ɗaya shine kawai ta tsira da shi ai. Haka ne to wancan yaron nashi rabon dan Allah kar ku gaya mishi ku kyale shi kawai dan a yanda naga kanshi yana rawa akan wannan yariyan zai iya ɗauka ya haɗa mata kai. Ina zai bata ko kuma yaje kin ganshi kin sayar da ruwan malamai ga wa'azi yazo zai maka wa'azi ya zama shi ya ji wa'azi ya ce to wannan bangaren shi ya ba da sadaka sai ya ba da sadaka tsintan wani ko a hanya ce ya ba da sadaka can wanda bai sani ba amma ya dauka ya ba wannan yari mama tashin hankalin da wanda ta saka ni a ciki raina yana baci na jin ba kin ga mu fa abin duniyar nan mu fa ya ishe mu bane ci an dauka an ba da sadaka mu ma da za a ba mu sadakan nan ma ai marayu ne mu saboda haka muna bukatan ƙari kin san an ce a taimaki marayu mu ma muna cikin waɗanda za a ba waɗanda mu za mu ba ko ba gaskiya ba mama haka ne saboda haka ki bari zaure dai kowa ya san muhimmancin shi nan aka daura ita Binta aure shi ma idan Jamal din matan shi ta haihu shi ma nan za a rada ma dan suna kamar yadda ake rada ma ƴaƴan mu suna a ciki kwarai da gaske saboda haka zaure na kowa ne amma dai suna kar a ce mun yi abin da bai kamata ba shi yasa muka ce to a hada mata har da zauren kowa ya gani amma za a ce an zo sha'ani kara zaure za a ce ba za mu je ta zaure ba kin ga ya shede a zahiri ne aka amma a ni zaure na nan namu na kowa yau shikenan kawai mama na gode Allah ubangiji ya muku albarka wannan aiki yayi kyau Allah ya muku albarka amin mun gode mama. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya Binta barka da warhaka. Ya Binta. Ya aka yi. Wa inna ilaihi rajiun. Ya Binta wai su ya Garba da ya Idi sun dage sai sun ci jahannama sai sun shiga wutan jahannama ne sun dage sai su wutan ma na ƙasa suke so su shiga. Haba dan Allah ya za a yi haka kin ji abin da yake faruwa wannan da bangado haka sai ka ce abin hauka ne yau saboda tsananin bala'i da daga murya da abin har murya na sai da ya shaki yau ko karatun Qur'ani na kasa kira ina son jin wannan maganin dan Allah haba yaya Binta abin da suka yi bai dace ba wai fara bangado suka je suka dauko wani dan iskan dillali wanda bai san komai ba ko Fatiha karatun Fatiha aka tsare shi na san cewa ba zai tsaya karanta Fatihan nan da kyau ba wai shine suka bashi waye je waye raba gado wani irin raban gado wanda ko a gidan giya wannan ga ba za a irin haka ba haba dan Allah sai ka ce ba su da ilimi sai ka ce ba su taba shiga makaranta ba sai an yi magana su ce sun fika ilimi sai an yi magana su ce sun fika ilimi haba yaya dan Allah dan annabi ka bar wannan magana dan girma Allah ni ba na son tashi ai abin nan bai dace bane yaya ki duba fa yaya na farko kai inna lillahi dan Allah Jamal tsaya ka ji dan Allah dan annabi kai haƙuri da wannan magana dan Allah gaskiya ina ganin ni fa abin bai yi min ba da na so in je wajajen alkali ne kai tsaye amma dai mene yayi na ne ban so mama na ta tsine mun zan je gurin limami ne ana fa aka je aka samu gidan ran shi ya baci yazo ya ta mun fada dan me gidan ki ma suka samu suka mai magana suka mai fada akan wannan to ina ruwan gidan ki da shi ba na san tashin hankali Jamal habba gaskiya zan je zan samu liman yaya gaskiya ki yi hakuri yaya kake ce na maki rashin ba da yawuna ba ni kan dan ni ba na son magana ni dai gaskiya ba ruwa na a wannan magana yaya ni kin gani wanki gaskiya ni din yanda za a karbo maki yancin ki ni bana goyon bayan zalunci bana goyon bayan zalunci gode dan Allah gobe kiyama nake tunani idan na tsaya gaban Allah me zan yi in tabbatar da cewa nayi abin da ya dace na sani amma ni na ce maka bana so na yi hakuri dan Allah gaskiya zan samu liman zan mai magana to gaskiya in ga maka wani ba da yawuna zaka wannan magana ba ruwa na a wannan magana gaskiya sai na samu liman
man gaskiya abin bai yi ba, abin bai ba adalci a cikin wannan al'amari. To shi ke ni dai ya ce maka dai ba da yawuna ba. Ya barin je dai kawai yayi kawai, amma dai gaskiya abin bai dace ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam ya mai gari. To ina mai jama'a na barka da zuwa wannan taro da na kira, kuma ina godiya bisa amsa wannan taro da kuka yi. To muna godiya mai gari da gayyatanka. To masha Allah. To dama sako ne da muka samu daga gwamnati. Na'am. Dalilin kiran naku kenan. Saboda gwamnati ta aiko mana takarda bisa akwai hanyoyi da za a fitar a wannan garin. So, muna tunani zai shafi wasu gidaje musamman waɗanda suke kan hanya. To idan har abin nan ya faru an zo an yi haka, to ba mu sani ba za a biya diya ko ba za a biya diya ba. To amma dai tabbas dai wani aiki za a zo a yi shi na hanya da za a yi. Ai wannan abu ne mai kyau mai gari. Ai dama abin da gwamnati ya kamata dinga kina hada shagunan da muke da shi kenan. To a yanzu ba za mu iya cewa ba za mu iya cewa a'a ba, amma in dai gini ne ko ma menene in dai ya shafi wajen to tabbas shi a mai gari. Ina da tambaya. To ina sauraron ka. Ita wannan hanya daga ina ta taso kuma ina za ta dire? Sannan akwai gada, akwai kwalbati, sannan za a su wane ne za su yi aikin hanyar, baki ne za su yi, saboda kanina Idi yana zuwa dama yana zuwa side yana aiki, kaga shi kenan in dai annan ne to kanina Idi na ciki. To wannan aiki da wanda za su yi shi na farko dai daga can ne, saboda kamu ba za mu iya cewa daga nan za a dauka ba, amma muna iya sa wasu 'yan gari daga cikin umman gasun cancanta. Yawwa. To ina tunani wannan a takaicen tambayan ka kenan. Akwai wani kuma mai tambaya? To ni ne daman nike da tambaya, amma ta gabashi can irin bakin kasuwa zai shiga cikin za a taba da su koko dai kawai iyakacin ta wajajen hanyar da ya bi garin ka ne mai ya bi kofar gidanka ne mai gari. A'a, duk wanda ta kama za a yi, in dai har hanya ce ta zo ta ko ta ina da ko ta kasuwa ne ko ta shago ne za a taba. Domin hanyar muke son fitar daga birni zuwa nan garin a zuwa garuruwan gaba. Masha Allah. Masha Allah. To ai shi kenan na ga musu. To masha Allah. Ina godiya ga ku, ina fatan mu ma muna godiya. Allah ya ƙara girma. To amin. Allah ya ƙara girma mai gari. Yaya Garba. Kai. Kaji wani abu mai kyau. Wannan ai ci gaba ne dama, abin da ake nema kenan shekara da shekaru. Samu a buɗa mana hanyoyi, masu motoci da masu kekuna a wuce, kowa ya ji daɗin. Kwarai da gaske. Ka san wani abu ne? Sai ka faɗa. Allah ni fa kar in ce hanyar na a kashe to ko ina ta biyo ta kwar gidanmu ne a ce wai na cika son kai da yawa. Ni na kosa Allah nike in ji an ci hanyar nan ta kwar gidanmu za ta biyo. Ai ba he kai Allah ba. Ai kallon ƙauyen nan namu za ka yi Yaya Garba. Kaf ƙauyen nan namu fa wannan anguwar tamu yana ɗaya daga cikin babban anguwa, saboda haka ko da gwamnati za ta yi titi dole ne ya biyo ta nan, biyo ta kwar gidanmu. Ka'ida ne, kwarai da gaske dole ne. Kuma ka san wannan zaure na wannan da gadon wannan yarinya sai ya Allah ya sa amma in gaya maka ai wato bari in gaya maka ai da na tuna cewar Binta za ta yi asara ta yi bakin ciki in gaya maka sai na ji yadda ka san an biya man kuɗi. Amma ko yaya Garba asara ba ta da daɗi. Ai baka sani ba, ai ni ba abin da nake son gani irin bakin cikin yarinya ne, idan na tuna da bakin cikin da mahaifiyarta ta sa mahaifiyarmu da mahaifinmu kullum so nake ta dawwama a bakin ciki, saboda haka bukata na ta asara ta ji zafi. Yaya Garba amma dai mu dai jira mu ga abin da zai faru. Ai Allah sa da za a rushe shi in Allah yadda. To ni bari gangara kasuwa. Bari in kare ka gidan. To shikenan. Yawa. To jama'a anan muka zo karshen kashin farko na wannan wasa da muka sa mu suna Mugunta Fitsarin Fako. Sai mako mai zuwa da yardar Allah za ku ji mu dauke da ci gaban wasan. Wadanda kuka ji muryoyin su a cikin wasan su ne Hajiya Halima Jabir, Garba Nuhu Yunusa Tankarau, Idi Bilyamin Bello, Binta Rahama Abdullahi, Jamal Abdulmatin Ibrahim Dan Zaria, Mai Gari Rabi'u Salisu, Liman Abubakar Sale, Jamila Zulayat Muhammad Yola, Tanko Dillali Nura Zango, Alkali Aliyu Abdulrahman, Suleiman Mahmud B Mahmud, Isa Haruna Rabi'u. A madadin gidan rediyon ABU Samun FM da ya dauki nauyin kawo muku shirin, sai kuma wanda ya rubuta wasan Nura Zango, sai ni Nuhu Yunusa Tankarau da na gabatar nake cewa a huta lafiya.